أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وبعد فالسلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ɗan uwa masu albarka ina yi kowa fata alkhairi ubangiji Allah ya kare mu lafiya shirye da mu ya shirye da matasan mu baki daya yan uwa wannan zama mai albarka za mu tashi gaba ta uku akan athari gairu malmusa wato athari mustaqbiliya wato kufai ko wasu matsaloli da mai aikata istimna'i zai ci gaba da wato samu ko tsintar kansa a kansu idan bai daina ba. Na farko ta'alimi wato ilimi zai samu tawaya sosai wal husulu ala wazifatin jayyida da kuma shirya wajen samun aiki mai kyau duk inda aka ɗauke shi baya da za a yi ita kasuwa kowace da ce jari hujja ce ƙasar ta ma ta kasance jari hujja sai kana da shi za a yi da kai. In aikin kamfani kake ban gishiri in baka manda ake, idan aikin gwamnati kake shi ma ban gishiri in baka manda. Gwamnati tana morar lafiyar ka ne tana kuma baka wani abu wanda in kana da hankali za ka yi ƙoƙari ka yi fulanin domin za ka yi ritaya ko shekarun wato haihuwar ka ya riga ya ritaya ka dole za ka aje masa aiki lokacin da kuma ka aje wannan aiki kana tattare da matsala ta ciwon suga ko hawan jini ga yara sun taso wasu suna son aure maza ko mata wani lokacin wani Allah ma wani lokacin baka da mai gidan da zaka zauna kun ga matsaloli sun riga sun haɗu ka kuma kowa da ka sani ka gama aikin ma pension ba ne bane ka same shi kan lokaci ballantana uwa uba karatu ce wanda kuma wannan karatu ce ba wai gwamnati kyauta za ta baka ba ko kuma kamfanin kyauta zai baka a'a wani abu ne ake cirewa ake aje maka idan lokacin ritaya ka yayi a ɗauka a baka to shi ma ya zama Allah ya kiyaye. To da haka yayin da mutum ya ci gaba da wannan abin zai iya tsintar kansa a irin wannan matsala mun fahimta ko wato ya ga ilimin ga baki daya abin nan kuma a shi kansa aiki ya dakushe ba da za a dauke ka aiki za a more ka kai ma ka mora ya zama cewa sai dai kai ka mora ba za a more ka ba zai yi ba. Ya alamul jami'i dukkan mutane sun sani anna zuruful haya lalle wato uzuri ko kuma wato yanayi na rayuwa min amal yana daga na aiki wa kasbi da kuma nema wa ta'alimi da ilimi wa gairu da wani haka lam ta'uddu ba a kirga da zalika shay'un sahilin ba za a kirga su da wani abu ne mai sauki ba. Duk abin da aka ce ilimi to ilimi ba a neman su ta wasa duk abin da aka ce neman kuɗi ne ba a neman su ta wasa sai dai duk abin da zaka iya tantance abin da yake halal da abin da yake haramu domin ka samu ka tsira har gaban ubangiji. Fal qabul fi jami'at da karɓan ɗalibi a jami'a yayin da baka yi ijtihadi baka yi ƙoƙari ba tun kana matakin junior secondary ko senior SS1 ko SS2 ka fara istimna'i ka ci gaba da yi ya zama corona a jikinka ko a jikinki har ki gama secondary baki zage ko baka zage ba ka samu matsala a result ɗinka ba yadda za a kowa da gasan kasan mai take dole sai kana da 5 credit kuma English da maths to ka samu tawaya za a yi jami'a ta karɓe ka ko ta karɓe ki uwa. Asbaha zai waye gari ya tullabu mu'adilatul murtafi'a za ga yana neman ya za a daga wannan makin nasa wal wusul ala wazifatul jayyida ko kuma a ya kai matsayi na wato na aiki mai kyau. Hasba ya tullabu huwa akhar mu'adilati takarrur murtafi'a mad'ama bi maharati a gani ko dai da sai ka kware wa khibaratin da kwarewa amaliya ta aiki idafata ila shahadati bil lughati injiliziyya wal computer kun kuma kala dole ka kamfani ne sai an same ka kana jin turanci kuma akwai turancin kuma kana da kaci turancin sannan kuma ka iya kwamfuta misali mun fahimta ko wa kullu hada dukkan wannan asbaha mutallabur ra'is liman yuridu dole hakan zai nema ne ga wanda yake so zai zama abu ne mai muhimmanci ga wanda yake nufin takwilul usra ya samar da wato family mai kyau wato firi da kuma shirye da masdarin dakhili munasib da hayati zai sanya wani sanadari kuma wani tushe wanda zai shigar da shi wanda yake da alaka da rayuwarsa da kuma sosai al'ummarsa ko kuma da family dinsa. Inna kullu ma taqaddama lai abin da ya gabata lan ya tahaqqaqa baya tabbata illa bil wajdi sai da kokari aqal nabil wato hankalin nan hankali mali'un bil ma'lumat wanda hankalin yana ciki da ilmai akademiya na tsararru
wa kadhalika bil maharat, haka nan ma gogewa, wal qudratil ukhra, da kuma samun damamaki na daban, wata daribul maidani, da kuma waje kana da experience sosai akan abubuwa, ka ɗan yi certificate can, ka ɗan yi kwamfuta dan kayi waye ne, a haka dai ka haɗa kwalayenka. Wakti sabi khibaratul amaliya, da kuma aiwatar da wasu ƙware-ƙware na aiki, fi ijazati, kana da wasu in certificate da kai, ya tsallabo aidan da za su iya nema nishaɗil badani, da kuma samun nishaɗin jiki, kana motsa jikinka, wasu hatil da kuma kana lafiya mai kyau. Istiqazu mubakkirin, shine zaka iya farka da wurwuri, wanda zafi da wami, zaka tsara abinda ka tsara, zaka dawwama a kansa amalin na aiki, qad yasilu ila 8 aw 9 sa'ati yawmiya, zai zama sa'a 8, wato awa 8 ko awa 9 a rana. Wa gairi zalika, don haka min al'umuri lati lam yakun yahtaja min sabuqi bi hukmi suhula, wanda da haka zai bayu zuwa wasu al'amura da za a bukata masu sauki na rayuwa ala zamani akan zamani. Illa annaha asbaha daruratu, sai dai wannan zai yi waye gari da lura ce, malahatul yawmi, rike riska a yanzu, fa yakunu sai fa kaifa, to ta yaya sai ya kawamu da min al'adatu sirriya ala kulli zalika, to ta yaya wanda yake aikata istimna'i, dan uwa yake yar uwa, ya riga ya durmaya a cikin aikata istimna'i, hakan ya kasance ya samu wannan rayuwar mai kyau. Huwa gariqun, ya riga ya durmaya, mana azin, kuma ya tusa kansa fi buhuri shahawatul muhrama, a koguna na sha'awa wadda take haramun ce. Wa hadhihi al'adatu sayyi'a, wannan musulunci mummunan abu ne. Ai aqalin yana kawar da hankali, wa ayi jismin, da kuma dukkan jiki, ba da zalika ba haka, ya ƙauyi ala muwajahatin ma zakara, muna ƙarfafa wasu ɓangarori na jikin mutum wanda za su iya taimaka masa wajen aiwatar da wannan bayan da muka yi a baya a ƙwaƙwalwarsa. Waƙar ya ƙulu ƙatilu huna, haƙiƙa wani lokacin zai iya kashe kansa da kansa, hunaka da hunaka, nan da can, anasun, wato za a iya samun wasu mutane nan da can, gari ƙura fi shawatihi, sun durmaya wajen sun nutsa wajen motsa sha'awarsu, wala ya zaluna, ba za su gushe ba, mutamassikina bi ta'alimihim, sun yi riko dangane da menene iliminsu, wannan istimna'i, wa za'ifun, aikin da suke na su je su nemi abin za su ci, wannan istimna'in ne. Wala yabdu alaihim shay'un, ba wani abu da zai bayyana na ci gaba a tattare da su, min at-ta'athir mazkur, dangane da tasirin da muka yi, bayanan da muka yi a baya muka ambata. Wal jawabu, amsa anan, ala zalika akaka na qulu anna tajriba, za mu ci lalle tajriba, wato gwaji, wal waqi, da abin da yake qarara, asbata, ya tabbata, anna amsal haula'i min mustahil, lalle wa'annan mutanen da masu aikata istimna'i, lalle abu ne tabbas qarara, za su riga sun illata kansu, sun cuci kansu. Na'am, an yastamiru li fatratin tawila, sun ci gaba da aikata wannan istimna'in tsawon lokaci, wala siyama, musamman inda taqaddumus sinni, yayin da shekarun suka ja, wa hum ala nafsil mastawa, suna cikin wannan mataki na istimna'i, min nishadi wal hayyuya, da nishadin jikinsu da ke ba su, da kuma abin da ya shafi wato maniyyar ƙwayoyin duk shi yasa aka ce yana hana haihuwa. Wa min nahiyati ukhra, a wani bangaren daban, najid za mu sa anna amsal haula'i, lalle misalin wa'annan mutanen masu aikata istimna'i sun riga sun dawwama akan sa, min aksar al-mufarritina fi ibadati, za ga da yawan duk wanda ya riga ya dirme da aikata wannan istimna'i, za ga cewa yana kauracewa ibada. Kun ga babbar matsala kenan. Ala salatu, za ga yawan su suna sakaci da sallah, wala saumu, haka shi ma azumi, kar ku ce fanafila, a'a farillar, wala tafriqi bainal halal wal haram, ba sa iya bambanci tsakanin wannan halal ne ko wannan haram ne, wa iyaz billah. Wahum yahayyuna hayatun duniya, kawai su suna rayuwa kawai ta duniya, mutlaqan kai tsaye,
sha'anihim fi zalika sha'aninsu akan haka sha'anin kuffar wa iyaz billah sha'ani ne yadda suke kafirai suke harkokinsu su ma haka suke Allah kare mu wa ahli duniya da mutanen duniya wa hayatihim da rayuwarsu la tas'u ba ta yalwatuwa illa li amali sai dai wani aiki wa shahawati wanda zai motsa aikin da za su yi na motsa sha'awa ne wal muslimu shi musulmi nagari an ya takhayyala dole zai zabe mati domin ya san zai iya mutuwa amsal haula'i kwatankwaci ko misalin waɗannan mutane wahum min ahli duniya daga wato ma'abuta duniya wa shahawati da ma'abuta sha'awa fa ila ayyi malu duk inda suka karkata sai uluna su ma za su tambaya wa ila ayyi launi duk inda suka karkata akan wani launi min alwani azab daga launukan azaba sai laƙuna za su riske su yan uwa masu albarka kun ji illoli daga hadarin wato istimna'i wato atharin gaida malmusa insha Allah zama na gaba za mu ci gaba da topic na gaba da izinin Allah yan uwa masu albarka kamar kullum kamar ko da yaushe sunana Shafi'u Sani Garba ni ne wanda ke gabatar da wannan shiri a wannan kafa mai albarka wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh